Wato kuma nan kwallo shegen abu ne fa sai ka ga kana cikin fom ɗinka ba abin da ka canza yadda ka kare last season. Ka duba misali kungiyar Liverpool, ka duba yadda suka kare last season, ka duba 'yan wasa, hasali ma karo 'yan wasa suka yi, irin sabbi manyan 'yan wasa da suka sayo. Kai za ka yi tunanin ai abin da za su yi, irin kokari kace-kace da za su yi da mutane a wannan kakar zai mafi na last season. Amma kuma ka duba yadda abin yake kasancewa. Yanzu fa kungiyar Crystal Palace ta zura musu kwallaye 3 ba tare da sun rama ko ɗaya ba, inda wato kwallo zai rinka baka mamaki kenan. Ka duba lokacin da downfall na Manchester City ya fara zuwa lokacin nan a last season, ka rasa gane ba abin da aka canza, ba komai, kaga kawai an kasa yin abin da ya kamata. Ga 'yan wasa ga su, yanzu ka duba wannan kakar wasanni nawa kenan kungiyar Liverpool ta yi rashin nasara da kungiyar Liverpool take yi a wannan kakar. Kuma ka duba irin manyan 'yan wasan da suke da shi, yadda ake da expectation akan su. Kun ga yadda sakamakon wasannin da aka buga yau ya kasance. Kun ga kungiyar Manchester City wasu tashi ba lokacin da yake wannan bidiyon, suna jagoranci da ci 3-1 akan kungiyar Swansea City. Sai kuma kungiyar Chelsea ta yi nasara, ko in ce tana cikin nasara lokacin da nake wannan bidiyon, duk da dai tana da red card. Ana wasan 4-3 tare da kungiyar Wolves. Ga kuma kungiyar Newcastle United na jagoranci kan kungiyar Tottenham da ci 2-0. Sannan kungiyar Juventus ta yi nasara kan Udinese da ci 3-1. Ga kungiyar PSG sun tashi 1-1 wasan da suka buga na Ligue 1. Ga kungiyar PSG sun tashi 1-1. Ga Bayern Munich sun yi nasara da ci 4-1. Ga kuma kungiyar Arsenal su ma sun yi nasara da ci 2-0. Sannan kungiyar Liverpool